Akwai wani hadisi mai ban tsoro daga Sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara mashi yarda. Wani daga cikin magabata ana ce mashi Shufayy bin Mati'in, sai ya shiga garin Madina. Yana shiga sai ya tadda wani mutum mutane sun taru a kansa, wato an yi cincirundu ana sauraron wani mutum. Sai shi Shufayy sai ya ce wane ne wannan, don bai san shi ba. Sai aka ce Abu Huraira, wannan shi ne Abu Huraira, wato shi ne sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake ce ma Abi Huraira. Shufayy sai ya ce sai na matsa kusa da shi, na kuma zauna, shi kuma ya ci gaba da ba da hadisai, wato ya ci gaba da wa'azi da karantar da mutane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yayin da ya shiru ya kammala wa'azin shi ya koma gefe, ya ce sai na tafi kusa da shi, sai na riƙe shi sai na ce mashi, ina shaidar da kai Allah, ina son ka bani wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka shi, ka kuma riƙe shi ka fahimce shi. Sai Abu Huraira Allah ya yarda da shi sai ya ce zan ko aikata, zan baka. To kun ji malamai, su malamai ba sa ɓoye karatu a duk inda suka samu kansu, sun san mutum ba su san shi ba, saboda Allah ya musu umarni da wannan. Latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, haka Allah ya ce, su yi bayanin ilimi ga mutane kada su ɓoye shi. Ya ma ambaci narko mai girma ga waɗanda suke ɓoye ilimi, ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, sai ce ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sai dai kuma da malaman da sauran jama'a wajibi ne dukkaninmu mu girmama ilimi. Kaga idan kana da wata tambaya da kake da ita dangane da abin da ya shafi addini, tashi takanas daga gidanka, tadda malami a gidan shi, same shi a masallacin da yake sallah, durƙusa kai mashi tambaya cikin girmamawa, amma ba ka tare shi a hanya ba, ba ka tare shi a kasuwa ba. Idan kai haka kuma ya saurare ka, to dukkaninku ba ku girmama abun ba. To amma za ka ga da yawa mutane abin da suke yi kenan. Wani ko kiran waya sai ya ce da Allah malam wata ‘yar tambaya ce nake da ita, wani ma filashin zai maka wallahi, sai ka kira ya ce wai tambaya zai yi. To kun ga duk irin wannan ɗabi'u ne da mutane suke aikatawa da yake nuna rashin darajta abin, ko da ko su ba haka suka nufa ba. Shi ilimin addini ba ya shi a duk duniya, saboda shi ne ya sa Allah ya aiko manzanni ai, ya halicci mutane, dole ne mu darajta shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa.